Sunana Honorable Kamil Abdullahi Abubakar Mai Gamji, Director General Tinubu Bank at Nigeria State and Abuja. Bayan gama yakin neman zaɓe, me za a iya bayyana wa mutane? Gaskiya ne kamar yadda ka faɗa, duk wanda ya san irin gwagwarmayar da aka yi, babu yadda za a yarda cewa har zuwa wannan lokaci amfanuwar demokaradiyya ba ta zo gare mu da magoya bayan mu ba. Amma magana ta gaskiya, makasudin zuwa mu wannan guri shine domin mu gaya wa duniya da magoya baya su san halin da ake ciki, duba da irin gwagwarmayar da aka yi da gudunmuwar da muka yi da dukkanin al'ummar mu gaba ɗaya don ganin wannan gwamnati ta zo ga nasara. Hakika abu ne da bai kamata a ce zuwa yanzu mun yi shiru ba, domin al'umma bata gani a ƙasa ba, mu kuma damun muna yin siyasa ne domin makoma al'ummar mu baki ɗaya. Tun da gwamnatin nan ta fara zuwa yanzu, duk abin da muke iya yi wa al'umma dai muna yi musu ne yadda muka saba a kan kanmu, tunda da mun saba da hidima daidai gwargwadon abin da Allah ya gode mana. Saboda muna harkokinmu na kasuwanci da sauran mu'amala ta arziki da jama'a, hakan ya sa muke iya yi da su. Amma magana ta gaskiya, har zuwa wannan lokaci da nake magana da kai, babu wani abu ko da na sisin kwabo da ya taɓa zuwa daga matakin gwamnati ko mukarraban gwamnati da waɗanda suka san ɗawainiyar da muka yi da ma wanda ba san ɗawainiyar da muka yi ba, ko ta wacce siga babu wani abu da ya taɓa zuwa domin amfani wa al'umma ko da na naira ɗaya. Lokacin da ake kira ga al'umma, sun amsa kiran? Gaskiya ne, al'umma sun amsa kira, domin lokacin da muka zo muka fara yunƙuri na tallata manufofi ko takarar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a wannan lokaci a kan jihar Kano babu wani mutum, duk da gwamnatin jam'iyyar APC ce, wannan kowa ya sani, babu wani mutum da ya iya yin wani taro gangami na nuna tafiyar Bola Tinubu a jihar Kano, sai ni da na zo da al'ummata muka yi taro a Nitel, muka bayyana manufarmu da bayyana kyakkyawan kuduri na shugaban ƙasa. Kuma muna kyautata shugaban ƙasa zato har yanzu, illa abubuwan da suke faruwa shine ba a bari abubuwan an sa mutane inda ya dace ko waɗanda suka san damuwar talaka ba. Da akwai mutane da yawa a cikin gwamnati wanda muna kyauta musu su sun sani, amma ba mu san me dalilin da yasa sun kasa yin kokari su ga cewa an jawo mutanen da suka san damuwar talaka na ƙasa, domin talaka ya samu sauyin rayuwa a wannan ƙasa ta mai albarka. Zuwa yanzu, bayan cin nasara da kuma zaman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kujerar shugabancin ƙasa, an sake bibiyar waɗanda aka yi gwagwarmaya ko kuwa zama aka yi? Magana ta gaskiya, mun iya ƙoƙarin mu, dukkanin wanda suka san mun bada gudunmawa mun bibiye su domin ganin an samu makomar mu da al'ummar mu baki ɗaya, wanda hakan ya gagara. Akwai mutane da dama wanda suna da mukamai a wannan gwamnati a yanzu, wanda kuma sun fi kowa sanin wace irin gudunmawa muka bayar don ganin an ci zaɓe. Domin mun ga gudunmawar mu ba muna magana a iya jihar Kano bane, a'a, duka jihohin nan 19 har da cikin babban birnin tarayya Abuja, babu inda ba mu kafa structure don tallata manufofi na jam'iyyar APC da don takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma mu mutane ne da muke hulɗa da jama'a a kodayaushe, wanda al'umma sun yarda duk inda suka ga mu abu ne na alkhairi, abu ne na taimakon al'umma, abu ne wanda zai kawo sauyi. Wanda a zuwa yanzu da muke wannan maganar, dole ce ta sa za mu magantu ba don komai ba, saboda babu yadda za a yi hankali da cewa mutum zai yi irin gudunmawar da muka bayar, a ce har zuwa wannan lokaci babu wani abu ko da na naira 10 da zai iya bugar kirji ya ce sanadiyar gwamnati ya samu wa al'ummarsa. Ta ku ya zama wajibi mu fito mu faɗa, domin al'umma ta gane cewa har yanzu muna nan akan tsarin da suka samu na gaskiya da kuma ƙoƙarin neman musu mafita a gwamnatance. Duk lokacin da aka ba da wata gudunmawa, akan riƙe wata hujja wanda mai kallo a yanzu da yake biye da mu da kuma saurari zai so ya gani. Shin akwai wasu hotuna na taruka ko bidiyo waɗanda za su haska wa wanda ya taho a yau ya tabbatar da cewa Honorable Kamilu Abubakar ya ba da wannan gudunmawa 100%? To alhamdulillahi, abubuwan da muka yi musamman a nan jihar Kano a bayyane suke. Ranar da muka yi taro na farko, jam'iyya ita kanta a matakinta ta jihar Kano ta san mun yi wannan taro domin a wakilci ta tura. Sannan jami'an gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan lokaci su ma akwai waɗanda suka wakilta, wanda a wannan lokaci wasu ma suka je da sunan sun wakilci gwamna, wasu kuma suka je da sunan sun wakilci dan takarar gwamna na wannan lokaci, wato da Nasiru Yusuf Gawuna. Bayan haka akwai tarurrukan da muka yi wanda ita kanta jam'iyya a matakin ƙasa za mu iya cewa ta sani, domin ko ba komai youth leader na jam'iyyar APC mai kula da Northwest ya halarci wannan taro, wanda shi da kansa ya rika mamaki. Kamilu ba gwamna ba, ba dan majalisa ba, ba sanata ba, ba dan takarar shugaban ƙasa ya bashi kuɗi ba, ba jam'iyya ce ta bashi kuɗi ba,
a'a kawai kyakkyawan zato da yake wa ɗan takarar shugaban ƙasa da jam'iyyar APC da kuma tunanin za a zo da wani abu da za a taimaki al'umma a matakin ƙasa, lungu da sako, birni da karkara, mace da namiji, yaro da babba su samu sauyin rayuwa, yasa na yi sacrifice dukiyata na yi wannan abu. Kuma ko yanzu ba wai dan ni Kamilu akan kaina ban samu bane yasa nake wannan magana, a'a ina duba makomar ɗimbin miliyoyin mutane da suka yarda da mu suka shigo wannan tsari kuma suka ba da duk irin gudunmawar da suka bayar don suna kyautata wa shugaban ƙasa zato. Kuma alhamdulillahi shugaban ƙasa ya ba da appointment da yawa daban-daban, wanda wannan abubuwan ya kamata a ce an nemo mutane masu kishin al'umma waɗanda suke tare da al'umma, an jawo su kusa, an ji shawarwarinsu, an ji ta yaya za a yi a zo a taimaki al'umma a wannan matakai, wanda rashin yin hakan shi yasa muka ga lokaci yayi da ya kamata mu sanar, domin ko ba komai a sani ba shi fa zaben nan magana ake ta members, domin duk lambobin da aka riga aka lissafa lokaci ne da ƙuri'a ta kowane irin mutum take da amfani, ballantana kuma waɗanda suke tare da gwamnati a yanzu da yawa sun san wani irin faɗi tashi muka yi, sun san yadda muka canza ra'ayin mutanen da ba su yarda su zaɓe ba ko ba su yarda su ga siyasa ba kuma sun shiga saboda mu. Ya zuwa yau wannan abu ne kake jin ya tsaya maka a rai tun daga lokacin da aka kafa gwamnati kawo yanzu? Babban abin da ya fi tsaya min a rai shine a farko cikin ina gwagwarmaya ta harkoki na nemo wa mutane gudunmawa da tallafi, wato grant. Sannan na zo na shiga harkoki na manoma, wanda manoman jihar Kano aƙalla a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyata ina jagoranta sama da mutum 50,000 da suka yi amanna cewa lallai idan sun zo sun goya mana baya an samu nasara, suna tabbacin cewa gwamnatin nan tana da kyawawan manufofi akan harkokin noma. Amma kuma a wannan yanayin da muke ciki, wanda a ɗaya daga cikin waɗanda suke da mukamai an ba da damammaki wanda yake harkar noman nan an ba ta kulawa a jihar Kano, amma magana da ake mu a matsayinmu na jagororinsu daga mu har mabiyan ba a taɓa zuwa an jawo mu cikin wani tsari za a taimaki manoma ba, wanda wannan abin idan na tuna ni shi fi min ciwo, domin na shiga wannan gwagwarmayar ne domin makomar jama'ata ba don kaina ko kuma a'a kawai ni suna ba. Cikin wannan tattaunawa wanda muka kalle ta matsayin somin taɓi, wanne sako ne yanzu da za a ce ga ka ga Bola Ahmed Tinubu ko wani na dab da shi kake ganin cewa idan aka ce an baka minti 2 domin bayyana babban abin da ya fi damun ka dan al'ummarka, me za ka ce? Sakon da zan faɗa shine idan da zan ga shugaban ƙasa a yanzu, tsari da ake yi na harkar noma a kansa zan ba shi shawara ta yadda tsarin zai iya zuwa ga talaka na ƙasa. Domin duk wannan abubuwan da ake yi babu abin da yake zo wa talaka na ƙasa a zahiri. Mu kuma damuwarmu shine ya za a yi talaka ya ga sauyi, ya yarda cewa rayuwar ta sauya. Al'ummar da suka mika rayuwarsu suka yarda da cewa jagorancinka jagoranci, wace kalma za ka faɗa musu domin su sake jin sanyi a ransu? To abu ɗaya da zan ƙara gaya musu shine su sani tunda Allah subhanahu wata'ala ya sa aka ci zaɓe ba mu zauna ba, muna iya ƙoƙarinmu domin neman makomarsu da makomar al'umma ta kowane mataki. Saboda haka a ƙara haƙuri, amma a sani duk abin da ake yi ana yi ne domin me? Domin amfanuwa, domin duk wata gwagwarmaya da ka sani ana yin ta, ita kanta lahira da zaka neme ta ba a lahira kake neman ta ba a duniya ne. Saboda haka muna nan muna ta iya ƙoƙarin mu ga cewa an samu daidaito, amma idan hakan fa bai ba to su sani za kamar yadda muka zo muka gaya musu kyawun manufofi, za kuma mu zo mu gaya musu gaskiyar abin da bai yi ba, kuma da su za mu haɗu mu nemo kan mafita da dace insha Allah. Kenan idan wannan sako naka ya isa, kana dakon jin abin da zai fito daga wannan bangarori, idan an samu abin da ake da bukata to idan ba a samu ba za a sake bayyana wa al'umma kenan amsar da ta so. Kamar yadda na gaya maka tun farkon magana ta, muna kyautata shugaban ƙasa zato, kuma shugaban ƙasa mun sani yana iya ƙoƙarinsa, musamman a nan jihar Kano irin mukamai da abubuwa da yawa da aka yi. Tabbas idan da za a jawo mutane jika wanda suka san me suke yi, suke da kyakkyawan ƙuduri na taimakon al'umma, to tabbas za a samu sauyi. Saboda haka idan Allah ya sa an samu wannan sauyin, mu da mun sauyin muke fata. Idan ba a same shi bane, babu yadda za a yi ka faɗa rami sau biyu. Ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar duniya a matsayinka na ɗan gwagwarmaya wanda ka sha fama kuma aka ce gwamnatin da ka tafi a cikinta ita ta samu nasara? Menene saƙonka ga al'umma? To alhamdulillah da ƙarshe dai ina ƙara jaddada godiya ta ga al'umma gaba ɗaya, musamman magoya bayana na jihohi 19 har da Abuja, ko ordinatoci da sauran members
hakika ana nuna mana kauna kuma kullum ana nuna mana biyayya da uzuri. To a sani cewa muna nan muna faɗi tashi kuma da yarda Allah manufar da ta sa muka shiga siyasa dan ita za mu cin mata ko yau ko gobe ko kusa ko nesa da yarda Allah. Muna godiya, sai mun haɗu a karo na biyu in Allah ya lamunce mana. Ni ma ina godiya, Allah ya saka da alheri.